da ni in zan mai rike ayyukan ku dukkan zamani. Abin alfahari ruhi da kai ta tazu, mai gida na zo maraba yanzu batun tazu, zan so ka bani muradu kullu da hamurinsu, dan ka ne abin mai magula a fagen shi'iri. Muradi mu kai muka bi, ba wani da ya kai ka zuciyar habibi. Ni Abubakarin na faɗi magunka na zo. Alfahari na biyu mai ɗauke zato, kai kaɗai na bu wallahi ba ni yin kokwanto. Shugaban duka mai martaba ka ce mu kusanto, mai gida ka amince da ni Jamilu Ambato. Shakur kundum annabi karken zance, baban Fadima mai son kashi yayi dace, a cikin manzanni da mursalai ka yi fice, Allah da makera Madina da hashe in zo. Da abin alfahari da sankarai na ta sumu, zuciyata da yabanka ko da yaushe ta damu. Rayuwa ta fansar ka ne ina so mu gamu, ni nazirin bai na gane da kai ne sabo. Alfahari ya Bashir Nazirin da kai muke yin zikiri, rayuwar mu ka kabna ka ne Sayyidul Bashari, Zaharaddin Rijalir girgime zikiri. Ya muji buddawa di mai mazaje na daban, duk isa kai tara ko Habibu kai ne a gaban. Sansanin rahamar Rabu kai muke so abadan, Ibrahim di Ismail kai ne wayabo. Mamaki na mamaye ni ina tuna kai, ka zauna duniyar ka kuma an karayu da kai. Naikewa dama a ce ina adawa kai, da kai yaƙi kansu mai gida zan fahari. Ni wallahi mamugun kaɗai zarji suna, raira yabo a gaban ka ya muni izina, ka karfafa royin mu kar mu bar yin magana, halifan shamakin ma'aiki mu dinga yabo. Awalil abidi sanka ne nake ba fashi, yau da musu babu salam da damar kwazo.
al'arabi taimake ni ka amsa na je ka izil arabi alkawar na yi zambi ka kana zama ladabi ni fa burina a cikin ka ai mini lakabi shugaba shawari ta zimul kadari sanya maza juyayi ni ta taka nake ya fasihu ga daga koyi mai fadin ce Ibrahim kai nake waya go salama alaman bawai rishali ina gai da kai salama ala sayyidil wujud ayawa ya kai salama ala lamudan sirran annabi kai ka kai salama ala man bawai rishali ina gai da kai Tirka-tirkar rayuwa a yau ta yi yawa mafita ɗaya ne har yau an gaza ganewa sai sharifai ai su ne mafita a rayuwa sidi mahadi kusa na zo na yi ta yabo Assalamu alaika da hakai ne bahari shugaba almadani da hakai ka ci gari kai kadai ke da isa ko a ranar hashari ni halifa bashari da hasa in ci gari sunana alhaji aminu sirrin bege na zariya siti abin muradi na shige rasulallahi dukan hijabai a dage abin tinkahu ya wanda baya waige ya rasulullah da hakai kadai ne sarki muka bayi ne gunga sanne sanne mayaki zaman ka daidai mai fadima da ali sadauki abdullah dan yawi na baraka sonu ma'aiki yabin alfahari silar fitaran asari idan hakai ne mafita gare mu babban kadari ito ka dafa mana da hakar mu fada dari madahu ne mai takwabin yabon batulu saraki baya da gaba nurin lanuwar aliyan cikin da'irar ga kanzin lasirar ismi muhammad ramadan bai sa shayabo ko da wasa ba a samu mai kamar annabu ba ko agun allah annabin mu shine a gaba ya fi kowa daraja batun ba zai karkata ba wanda duk ya rike sansa ai ba zai halaka ba cikin harkokin yabo nake yin sharafi da shi aka sanni da shi nake so na tafi sayyidin luɗufi so nake a ƙarar luɗufi ne ta yin hidima ni da ni mu harka na yabo ya bango ya majinginar da Allah ya faɗa kai ne za ka taho da rahama ka shimfiɗa ga dukkan bayi domin su sama abin bida ni nasiru markazu banda ya kai abin faɗa shugaba kai ne rike
ta ƙarshen masana bani kambun nan wanda zan faɗa in bayyana in gayawa ne da shi ake samun rabo. Arzikin bayi mu fa kai muke yi wa yabo, ya daɗin Allah gare ka yau za mu zubo. Baitukan kauna wanda sha'irai sun ka bugu, yarda da mu ilahu mi ta baitin kauna. Yarorin samawati wal ardi ɗaya tilo, ya madubin Allah kai ka zamo sha kallo. Da ka daga yatsu a taken ruwa sai ya bulbulo, mai jin yare kowace cikinsu har da Igbo. Muradina ni abun yabo ba ni yabo, zan yabon wanda Ubangiji yake yi wa yabo. Ɗauke duka tunanin wani mu dace da rabo, zuciyata na baka sidi kai zan wa yabo. Masu bege a gare ka da hamu ne muka zo, dan waziri da sha'iranka ne masu yabo. Dan waziri na kan fage da ke yin yabo, a gare ta azima shakirari da yabo. Sallama ta kai zan wa shugaba sannu bane, mai ganin baya kamar gabansa sai dilkauni. Kai ka zam suturar mu ta hadan adana ne, Musa ya nemi kyanka shugaba bani rabo. Ya zubin zatin rabbana na ƙarshen zance, rabbuna jin daɗin faɗin ka kuma ka yi fice. To ina ma a ce ni ma'azu na zo zamanin ka maɗayanci. Kai kadai na ke so, san kana a cikin zuciyar da har kai na so. Sai da ni ya kai Hassanin lumana ta so, wadda wala akbar kai yi mu ban masu rabo. Madafar bayi na biyu izil arabi, dalilin kaira da sannu kashi kurabi. Da kai na fake da'irar ka zauwa ladabi, ka cece da nabi hamisina a tafo. Abin ya bayi lawula a saidar basari, jarumin ya lawu amanorin nuri. Kai ne bayi suke yabo a daji da gari, bashir da nufawa shi ne ke yi ma yabo. Fetiano annabi mi de kana kanu do diga fetona duk wuya duk rentil wana fado fuji awo. Magana bi suriyar mu kaga Allah wutiri, amintin ka ya sa kalimu ya samu ni, da na fata dallar ka ce take waya ga
rabbana. Kai ka sani shi yasa duk mai bidar ta sai kai izini ba a gane rabu sai da kai ya madani sai bi Musa da yan uwa masu yabo. Ya jakadan Allah Rasulu karshen zance, in yabon wani ba kai ba da ai shirka ce. Ka zamo rahama gun mutum bifo mu kasance, Salisu ɗalla kuma ne a yau gunka na zo. Ka tsaya cak a ilahiya ka ɗauke yanayi, gashi ka zo a cikin mu kai ake wa wahayi. Za ka tsanin rahama da kai ake babayi, markazin ma'awani Sulaiman ka ce in zo. Mabudar rahamar ilahu ne managarci, an biya ullamun su kai ka zama maceci. Duk abin da ya rabe ka sai ya zama nagarci, naka mai tafin baiwa ka ce mani in zo. Abin alfahari Allah da kai ke fahari, ya mabuɗin taskar ilahu sirrin zikiri. Ya Habibullah kai kaɗai nake wa shi'iri, ni halifan baban shi sidi ce ma in zo. Abban Fadima wakilin akabar, na rike ku a ruhi mai sahabi Haidar, domin ta Khadija kar ka bar ni in dardar. Ta kiran masu ma komai in ganshi a gargar, in ganshi a gargar. Sayyidul wujudi mai yin hani da umarni, na san komai naka ne Habibur Rahmani. Kai kashe ganin ka dan na huta da tunani, ka ce kan komai Husaini na yi ma izini. Babaka ga halittu na biyu Sayyidul Bashari, kai kadai ne wanda ya bi ka baya gadari. Ka amince mana dan da kai muke alfahari, ni yau zama kera da sha'irai ne muka zo. Ya mafi daɗin rabbana da kai zan faro, siratul mustaqima na habaka da koro. Abban Fadima mai Aliyu mai fasa taro, Halifa na Sharifu Rabi'u mu ne muka zo. Kai na sanya farko ya mai jibin tallamari, sanya baiti na shugaba ka sai tallamari. Ba mu kayan sauti ya da Sayyidul Bashari, Amir na gidan mai jaka masoyin manzo. Ya waje buddawa ta da goyon masana, barbaro banda muke gare ka ya sayyidina. Kai na
shi na zubo. Ya ma'aiki na shugabanmu baban nana, da kyan asali mai ado da kyawun suna. Ina son ka farin ciki ma'aikin raina, maƙiyin annabi ya yi esbaya bai da rabo. Ya tashi kurbi ka tausaya muku tari, ba wani ka a raina rasul sirrin sirri. Ka kira ni gaban ka habibu na albashiri, in ka ce in zo yanzu yanzu ni kam zan zo. Kai da kai mun kizina mala da sayadal kurama, ta haram mashardu da kai habibu mu koma. Sayyadul kauna abi ka komai a sama, a dirgini manzan da kaunudu ta risina. na ku fito magai da mai kyan yanayi, sayyidul kulla aminu sha yabo sha wahayi. Kayi mun komai sidika hana ni bulayi, dan balaraba ne na zo ka karen yanayi. Muhammadu Rasulillahi kaji karshen zance, san fa babu kamar dan amina komai kuka ce, ni ne na ku halifa madihi bi ta yabo. Abba da umma habibu na zuljahi, kai nake yi waso na kai shakai ya mayi. Rayuwa ko mutuwa san ka ne wallahi, hadamun faɗi masaifin lahi na yi maka yabo. Ya amintacce masu izzul arabi, sha shirye-shiryayye maki gatan salbi. Sannu barzo hadil kulubi kai dai na tabi, ni alisi saturaki wanda ke tsaren mu. Sayyidul kauna abin ba abin alfahari, kasumul kairati majingina zulkadari. Bai cikar alfarma adewa sarkin uzuri, naka ne bellan sidi salaji kan manzo. Ya karimi ta fikin yabo yake gaida ka, na zo kamun lamuni in je ziyaranka, dan sai ya ga faduma wanda take tsokarka. Allah ka ƙara mun san abun masu yabo. Ya Rasulu sadauki abin yabo albashari, kai nake kallo zuciya ka haskan sadari. Ko ina na tsaya tallafe ni in yo katari, naka ne dan karami harazimi gunka na zo. Assalamun alaika ya sayyid bashari, gani na zo gare ka a hasken sadari. Mai sa mai girma da kai nake alfahari, ya Ibrahim yaska ni a kan kwazo. Banda kowa da haban da komai sai kai, tunda dai na ga ko'ina ke suka kai. Babu wani sako wanda za ya zo bayan kai, dan amina ki shalil
Imam Aliyu a karanin ka nufina, ai ta dora wutar muhabba ruhina, ni khalifa na rasa wa shugaba na yabo. Daraja gwani mafarin bauta, ya wanda yake hannun tsiya da mugunta, kuma kai ke ba uwa ka ba yaranta, ni bella na madihi ga kai zan tebu. Kiraya abin yabo a daji da gari, zuciya kai tarke haya abin alfahari, da'iman na rike san ka babu mai sani bari, shugaba gani gaban ka ban babban rabo. Ya dalilin kairati shugaba ka yi gaba, wanda bai da rabo shi ba za ya san haka ba. Bano bargo na rufa ka shafa kai na shugaba, na gane Ismail Imsani na yi maka yabo. Ga masoyin Allah shugaba shawayi, sanadin duka komai shugaban duka bayi. Kamu yau ma mun zo da baitukan so muka yi, Hassan ne na jasi ne yake maka yabo. Masira mafakar Rasulu ya sayyidina, wanda Allah ke kira a nan ko a ina. Mazu na bada baya mun kizuna, ne yar gata gidan kaniyar da zu. Yadda sagalaili ta hadadin daɗi, ƙaunar ka a kullum shine yake sa na ji daɗi. Da zaran kuma an kira ka ne ta zumuɗi, da yar gata auwal ni ka karan kwazo. Zazzaune na zo zan roƙo, masu begen manzo rabbi sada su da rabo, gaba su biliyoyi Allah ka bar su a yabo, dan Muhammadu Rasulullahi faila ta zubo. Ni Hassan na rigirgi gaban ka yau nai tsugune, kayan Allah Rasulu na hannunka ne, kai ke rabawa in ka so ka ce a bamu ne, shi kenan zancen Mustapha kai ne sarkin rabo. Yau abin kaunata da kai nike alfahari, a fagen kaunata da ƙauyuka har da gari. Mustapha albashari naka ne na makera maniru mai bidar rabo. Ya Abu Alkasim da Zara farkon mafaɗi, kai muke wa yabo yau da gobe izuwa abadi. Ya Rasulullah kai kadai ka zamto sanadi, yam shehu khalifa nabi ce minni na zo. Ga kauriya Mahmuda,
na yi wa rabbi sujuda, ni ko san ka gare ni shi ya zama ibada, ni Usman bi Usman kai nake nema. Tun a kafin ajali zuciya ko yaushe tana ta yi mun sahali, wai yaushe ne zan ganka ya sirkin Ali Abdulkadir Dangwal wuta na kauna ka izo. Allahu kai ne yake ta yabo, kai yake wa salati kala kala har da yabo. Zan so ka so ni ma na dinga yi maka yabo, ni Aliyu Rafi na zo bi dan babbar rabo. Difference is kille a ku duba mana sab, Qur'ani ne halinsa ya kauci kacin, kai ne rama ga kaunu duran ka ta kawo, a cikin rahamar ka ne gaba daya muka zo. Ya Mahamudu kira ni rauda na shiga, kullum kuka hawaye na ta diga, in na rufe ido Madinati nake hanga, ni ne sarki na sha'irai yarda na zo. Mai kumfa ya kuna musu da farar ya so, mai makamul Mahamudu wanda Allahu ya so, garkuwa mai bege ga musu da fani fa na so, kallo ya kare gurin da manzon mu ya zo. Marhaba ya haske mafi kurewar zikiri, ya mabuɗin komai rasuli ya zalkadari, ni a kullum ƙaunar kake cika min sadari, ce da ni ya imrana gun mu kasa ni rabo. Sunanka na biyu babu illar harafi, ya mabuɗin taskari lahu babban sharafi, in mace a cikin san kashi ya san min hadafi, madin ka habibi ka yarda in ki ta hazo. Ya na farkon farar da rayuwa tun bata, ya bugun numfashe ila wasu bauta, ba a zane na tserewa rayuwar ta kadimin kaula ne na annabi zalla mai yabo. Ya mujiramla assalam alaika nabi, shugaba mai girma yabanka Allah ke yi, na rike ka da gaske habibu mai kyan launi, ni Muhammadu inuwa hadimi gunka na zo. Ya Muhammadu khairul anami kakan shurafa, da zuwanka muke maulidi Allah ya karfafa, na zo bara gurin ka ban kyautan azurfa, ta irin ka bello an saro ni ya goge. Adamu na zo ni ma a yau zan yi yabo, a gurin manzo musu dafa in samu rabo, Allah ruwa na ɗaukakan shara ka zubo, sunana maliyan yabo gun manzo. Ya Rasulullah ga mu mun zamanto mabiya, a gare
ka ma'aiki ka ba mu sirrin tafiya mi ta yi ba fashi ka samu kauce mariya lamanin da muke so kai mana sai mi ta yabo ta tafi sahibul husni a cikin ta kake mana lidifi ban ma'ula asarar sannadin baki har harafi in kai biyar ahmad abuwan habib san ka zubo kusan annabi ne yasa nake zaga gari na tsaya kan lamarin yabon shi ba na gari babatin alfahari sillarsa na zama nagari na sharif salin jos da ya zamo yayi yabo mai gidanka abu taimaka ka ya bambargo duka sirrin kauna ka ce da ni zo ungo ka amince kofar gidanka ni ma na shigo umar na sharifu salat jos ne a yabo Ya Rasulallah san ka ne abun alfahari mai yabonka wallahi sayyidi ya ci gari ya ba alƙasim almustafa zilkadari mai yabonku mai kabaranku ne gani na zo shahidi annabuwa ma san wani kai sallallahu alaika wa lalika yibi Allahu ya yi kokara ma ce kai ta zo ya karimal kurama ya annabiyul ala da san ka muke tutiya mu kwashe falala da san ka ake
sai da ana